tana nufin mangwarwa, da kauna kibi shi karki ce kin ga jikin ji haya. Mai ruguza tana nufin mangwaro, da kauna kibi shi karki ce kin ga jikin ji. Ko ina ya shige min shiya, in ya ce miki ban bashi, kar ya gane kina kyashi. Akwai ranar daukar dashi, shin ya aka yau na zo, ya za a yi yanzu, takarawar bizo kiga mai za a yi yanzu. Sai rana ta faɗi, zan bar filin shaɗi, a gaban za ta faɗi, kibiya namiji taɗi. In na yau haka zo duniya, kar ki ce mani zo ba ne, ai salam mai na kauna ne, ai salam mai na kauna ne. Shi ta masa baya, na ganta abun boka, zamanin ya fi na mai laya. Ya kamata ki gane lokaci a rike ne, inda rai da rabo wata rana zaki zan koma baya. Haya da kuɗi da maciji an ce maganin su kashewa, kirawa da kafa ɗaya kin yi maganin hardewa, ki juya bangale kin yi maganin yammawa. Allah ya baki mai ruza sunanki, dukkanin mai haddama in ya ganki a dole ya ja baya. Na tsaya banga kowa ba haya, ki kara so karki ja baya haya, kuma karki so mi jayayya koya. Zo mu zauna tare ya kara sai yaya, salin halin karatun bebe bani da kun kaya. Da kana mazaje ai ya fi da kana ta bareya, gada mai kunso na fi santa a bana bareya. Daki na amarya ya fi kyau a ganshi da jere, yan mata karya karki juyan baya, juya gaban ki motsa tunda kin cika babbar yarinya.